zalimi ba mutumin kirki bane kaka yadda a unguwa ka zama kana zalimtan bayin Allah kaka yadda idan ana cewa azzalimi mai cutan bayin Allah mai cin amanar mutane wanda ke kwaran mutane azzalimi ne a yadda da kai a baka amana ka cinye amana zalimci ne zalimci yasa yau idan ka shiga cikin kasuwannin mu zaka ga musulmi na cutan dan uwansa saboda azzalimi ne to wallahi jama'a kada ka yadda ka zama azzalimi saboda azzalimi karshen ka ba zai yi kyau ba la tazliman idha ma kunta muqtadira fazlumu tarji'u uqubahu ila an-nadam tanamu aynuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynul lahi lan tanami la tazliman abokina kada kai zalunci hajiya kada kai cuta matukar idan sakayyan wannan cuta yazo baka iya tarban sa tanamu aynuka wal mazlumu muntabihu wanda ka cuta kai ka cuce shi ka je ka kwanta kai kwana hadda ni shari wal mazlumu muntabihu wanda ka cuce shi nan bai yi kwana ba yad'u alayka yana tashi cikin dare ya daga hannu yace Allah wani ya cuce ni Allah wani ya zambace ni wani ya ci amana na wani ya ci amana na wani ya ci zarafi na wani yayi mini kaza Allah yayi alkawali ranar da ka cuci mutum koda kafiri ne da yayi addu'a in ya daga hannu sama ba zai aje hannunsa ƙasa ba face sai Allah ya biya mai bukata wallahi ba addu'ar da Allah ke ansa da wuri wallahi kaman wanda ka ci amanansa wanda ka cuce shi balle yau mutum kaya kayan da masu irin kaya yo da kaya nunga to bayan da mutum ke aga kaya cikin makwalla yayi zufa sharkab ya tara arziki ka zo cikin dare daya ka sata wannan arziki wallahi in yayi kuka cikin dare ne sai Allah ya kama ka to yau ku zalunci shine abin da muke gani ba komai ba mutum ya kwantar da hankalinsa ya cuci dan uwansa hankali kwance bai damu ba sai sa jama'a zalunci duhu ne na cikin kabari kuma dugu ne na ranar tashin alkiyama sai sa Allah subhanahu wataala ce fawailun lillazina zalamu bani ya tabbata ga waɗanda suke zalimtan mutane min azabin alimin daga azaba mai radadi ma'ana azaba mai zafi sa'annan kuma